kai ku dakata, wani sabon kasar gumin ɓarawo ya bayyana a cikin wannan ƙasa. Cewa bayan ƙazamar haraka ta markaɗe ta afar Ibu Karage ba da magana da yawa da ta ɗaukar yawancin hankulan al'ummar wannan ƙasar ga abin da ya shafi wasoso da dukiyar ƙasa a Nijar. To jaridar Lokanar Amfiri ta ce bayan wannan magana ta zazzagar dukiyar ƙasa wadda ta shahi Ibu Karage, to wata sabuwar facaka birkiɗaɗɗeniya da kuɗin ƙasa ta bayyana, inda ta ce ana maganar cewa sefa miliyan tana gugan miliyan har miliyan 8,000 miliyar 8 ake maganar cewa wani ɗan ƙasa ya narke. Jaridar ta ce maganar da ake da yanzu haka cewa ake waha shi dai wannan sabon al'amarin wasoso bankara dukiyar ƙasa bankaɗa ta sefa miliyan 8,000 waha ana maganar cewa ta shahi wani babban kusa na jam'iyya mai mulki, cewa da kusar jam'iyyar PNDS tarayya shine ake maganar cewa ya yi kane a cikin wannan harkar ta babakere da dukiyar ƙasa. In ji jaridar ta ce ana kuma maganar cewa shugaban ƙasa Bazum Muhammad ya nuna ɓacin ran shi hema da yadda ba ka tsammani malam. Jaridar ta ce mutum guda a ƙasa cikin ƙasa guda mutum guda kai kaɗai ka bankare ka yi tsayin gwamin jaki kana ka kaɓa dukiyar ƙasa har ta kai ka ga inda za ka kakkaɓe dukiyar ƙasa har miliyan 8,000 kai kaɗai a cikin ƙasa guda. Ta ce a kai ba wannan ayi rashin imani ne, wanda ta ce a wannan lokacin akan samun ɗan ƙasa guda wanda yake ta yin faɗi tashin neman samun jikka guda min firan ta yi sai ma ɗan shi guda kaye guda na zuwa makaranta. Ta ce kuma a lokacin akan samun wannan kuma wanda ke ta yin raɓe-raɓen neman samun dala 40 dosan firan na sayan magani paracetamol, kuma a lokacin a ce kuma an samu mutum guda a ƙasar a cikin ƙasar wanda ya yi wannan sassaƙa ta miliyan 8,000 kuɗin ƙasa. A ta ce a wannan a ya ƙara a bincika, ta ce ba ma mamaki akwai ire-iren su suna nan sun yi zuru-zuru a cikin wannan ƙasar wanda bincike ne kaɗai idan an ƙarfafa shi zai ƙara bankaɗo su a ƙasar.